Har yanzu akwai ɗalibai da dama a Najeriya da suke hannun masu garkuwa da mutane, musamman ma dai a cikin jihar Kaduna, wanda hakan ke sa iyayensu da 'yan uwansu cikin tashin hankali da kuma zulumi. Amma ba ɗaliban kaɗai ba ne suke faɗawa cikin wannan mummunan hali. Mutane da yawa a Najeriya suna bacci ne da ido ɗaya. Wasu kuma suna ma barin gidajensu ne inda suke shiga can cikin daji suke kwana bisa bishiya duk don matsalar tsaro. Abin tambaya a nan shine, shin wannan lamari da ake ciki ya gagari kundila ne? Jam'iyyar PDP ta yi wa jam'iyyar APC wankin babban bargo inda ta bayyana cewa ta gaza kare rayukan mutane kamar yadda ta yi alkawari. Sai da ita kuma APC ta mai da martani inda ta bayyana cewa idan maye ya manta, uwar 'ya ba ta manta ba. Shin ku ya kuke gani ya kamata a kare rayukan mutane daga fadawa hannun masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga? Me kuke gani ya kamata gwamnati ta yi da kuma al'umma domin tabbatar da cewa ɗalibai 'yan makaranta ba su fada hannun masu garkuwa da mutane ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.